bonanza ta nasfa kyauta mai gida ya ne ya aiki ya kasuwa akwai maganan da rara yi akan maganan naira 1000 da za tura baba Buhari zai kara masa waka to ya ce za tura masa naira 1000 domin yayi waka ba ku ba da 1000 ne ba ki kyauta ne bonanza a ba a tura mai gida baba Buhari zai masa sabon waka zai faɗa mutane zai faɗa talakawa kana ga masara naira 800 shinkafa naira 100 babu cajin kwa babu cajin kai wannan amma ka rera mu ga ba na wata wata waka da yake zai wa baba Buhari sabuwa za a tura masa naira 1000 to muna tura kuɗi kyauta kuma za ku gana su tura mu rana da zai wa Buhari sabon waka to shi ne za a tura masa naira 1000 to shi ne mutum kan a kuma cajin kan kuɗi ne ba wani caji kawai 1000 za ku bada tura za ku bada kawai kuka bada 1000 za a tura masa ne kawai shi ne nace bazan zo tare ka ga idan ka bada wanke Abubakar ya taso jirgin fito wurin talakawa Atiku Abubakar ne mai damarar shiri dan baiwa ka zama takamar talakawa lafiya kada gari me ne yake faruwa a nan ya baka samu labarin waɗanda abin nan adam ya zango zai wa a cikin wanda yace a bada tallafin naira 500 da duk wanda zai waka shi da wallahi layi nake ga tun safe nake nan gurin har yanzu layi wani in ya rawa an watsa masa kuɗi wani duka ne ka asidan kai ne wallahi ai ka bari kawai ni ma ina layi wace kana layi ina layi to ba da mu Baba Atiku, ai akan Atiku, wallahi ko rijiya gaba dubu zan fada. Rijiya gaba dubu na gaba. Atiku. Kira masa mana ce kai bawan Allah ka ji da rashin lafiyan ka ba ba ka san me yake damu na ba bari. Ni ka 5,000 na ba da naira 5,000 wannan saboda mai gida Adam ya zango ya ce mu saka wa Atiku a marwaga. Dan Allah ka tura masa. Dan Allah dan Annabi dan Allah ka tura masa. Dan Allah ka tura masa. Ya naga ciwa cikin ka bari kawai. Baba Atiku kawai mun koma tafiyan Baba Atiku kawai. Atiku Abubakar. Ai abin da ya faru. Yau ba an kwashe ba. Oke biyo ya sai. Ka mai 10,000. Da 10,000. Sai zan kawo wasu ba. A karka da muna nan daga nan zuwa jibi ma za ka same mu.